Jama'a waɗanda suke amfani da wannan sun san menene, muna iya kiransa da MiFi, Pocket MiFi ko kuma router, amma babban shi shine router ɗin. So wasu suna amfani da shi sukan sa password, to kuma ya kasance password ɗin da suka sa sun manta me suka sa, tunda ana iya shiga cikin set ɗinsa a canja sunan. So ga waɗanda suka canja password ba su san ya za su yi su gyara password ɗin ba, yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku canja password ɗin cikin sauƙi. In dai har wannan takardar ta bayansa tana nan, akwai password ɗinsa shine wanda za ga a gabansa an sa key. So wannan key ɗin shine password ɗin. To insha Allahu za mu nuna yadda mutum zai canja password ɗinsa idan ya manta insha Allahu. Tashin farko idan ka ɗauko MiFi ɗinka sai ka buɗe shi, ko baka buɗe shi ba dai abin da za ka fara yi ya kasance ka tabbatar a kunne yake. Idan ba a kunne yake ba sai ka kunna shi. So wannan dama haka shine kunna shi, gashi nan ya kama. To sai ka juya bayansa. A jikin inda muka gaya muku key ɗin nan yake, a nan wurin a nan yake. Wani key ɗin kuma ba a nan yake ba, a jikin murfin yake. To idan ka tabbatar da ka ga key ɗin, saboda idan ka canja key ɗin ya kasance kuma ya goge, ba lalle ne ka samu yadda kake so ba. To a jikin kowanne daga ciki shi wannan gurin saita sa yanke, wani kuma yana zuwa ne a daga waje wajen madanni. So inda nake nuna ɗin nan, a nan za ga an rubuta reset. A kowanne daidai gurin da abun yake a nan za ga an sa reset. Ko da babba ne ko ƙarami ne, a nan za a rubuta reset. Sai mutum ya ɗauko allura ko pin ko cuka. To mu za mu yi amfani da cuka. Sai ka samu daidai ramin nan, daidai inda ramin yake kusa da inda aka rubuta reset, gashi nan mun sa. Sai ka danna shi sakan 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 7. Shikenan za ka ga alamun wannan da ba haka ya kawo ba, gashi nan yanzu yana reset, ya dawo sabo. Duk wani password da aka sa ko suna ya canja, ya dawo ainihi yadda yake.